وسلم وصدق المسلمين آمين وسلم وسلم على النبي صلى الله عليه وسلم دار السلام والسلام ومنك السلام والسلام اللهم صل وبارك على محمد Amin ran kashe Amin Allah
النبي قوما قوما ألم نشر هذا الإجازة كهديدي cika mana da yake su matafiya ne cewa cika mana da addu'an Allah ya sa abinda ka roka Allah ya amsa mana martaba Allah ya tsare mana shi yadda ka shigo garin nan Allah shi kai mana da albarka kuma da tsaro albarka shi rabi addu'a dai amma mai martaba sarki wannan addu'o'in masu tsawo duk ana yin su ne saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya maka alkhairi ba za ka iya saka mishi ba kai masa addu'a amma dabi'unsa sun ishe shi kariya wallahi dabi'unsa duk mutumin da ya san tarihin shi Usman dan Fodiyo radiyallahu anhu ya san tarihin shi Abdullahi Gondu ya san tarihin shi Muhammad Bello to ya san wannan khalifan su addinin sa yafi masa mulki kaunarsa da annabi ta fi masa martabar da aka bashi shi yasa Allah ya sa mabiyansa suke kaunar shi ga yara kanana ga dattijai tunda da shigo garin nan kamun ma inje wurin taron mauli ake ba labari kuma muka zo muka ga fiye da abin da aka ga ba muna roƙon Allah ya ƙara masa kawai madancan da ya ga dadin tun daga kan shi Sheikh Usman radiyallahu anhu Fodiyo har zuwa shi Sheikh Abdullahi Gondu har zuwa shi Sheikh Muhammad Bello Allah ya gadan masa da sirri madalatan sa kuma Allah ya gafarta masa Allah ya rahi gidansa Allah ya zuriyar sa amin Allah ya kiyaye shi dukkan makin amin barka Allah sallallahu alaihi wasallam Ya Rabbi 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 ya Rabbi
na kafaina kal mustahzi'ina kafa uku Allah ya kiyaye shi dukkan shari wanda ya fito fili da wanda ya boyi albarka ne yarun bizati bi sifati fa kullu man yusalli ala ala tasbih kullu man ala imani wa ta'ala ya man la sari nazur ilayna wa ansurna ad-dina ad-diku kana ad-dina wa habana zumata barika ta kullu la bila musharaka wa ta'ala ilayna ahsana jazi an anza al-ahsana bil mustafa shafi al mashayikh khayl wa ra man qadubi bil kawsar alayhi salla rabbuna wa sallama wa qadir khayl lana amma ma alayhi salla rabbuna wa sallama wa qadir khayl lana amma ma alayhi salla rabbuna wa sallama wa qadir اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمر والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره وجداره العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتكفر لنا أبواب الشر والتعافي وتكون لنا بها وليا ونصيرا وأنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير ومن تكن برسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله